shine carbon dioxide, wannan kuma shine carbon monoxide. Carbon dioxide sinadari ne ko tururi ne wanda ababen hawa suke fitar da shi. Saboda haka amfani shuka bishiyoyi da fulawoyi da za su zagaye gari suna taimakawa wajen kawo ƙarshen shi wannan carbon dioxide da irin illolin da zai haifar wa bil'adama. Shi kuma wannan carbon monoxide bishiya ba ta iya tace shi, don haka yana iya samar da illolinsa. Abin da ya dace ga bil'adama shine ya rage amfani da abubuwan da suke kawo waɗannan iskoki guda biyu, wato ta carbon dioxide da kuma carbon monoxide. Wannan shiri namu muna ci gaba da wayar da al'umma akan abin da ya shafi su waɗannan sinadarai da irin illar da suke haifarwa bil'adama da kuma mahallinsa. Saboda haka a wannan shiri muna ba da shawara da a ci gaba da shukoki da fulawoyi domin suna taimakawa wajen yakar wannan abu da yake kawo wa bil'adama illa a cikin mahallinsa. Assalamu alaikum.